Assalamu alaikum, barkanmu ‘yan uwana ɗalibai. Don Allah ku yi haƙuri, wanda nake yin karatu da su a WhatsApp ina ga kowa da kowa ya san kansa. Wanda Allah ya sa ya zo kan wannan bidiyon wanda shi ɗalibi na ne, to ya tsaya saurari wannan. Don Allah duk wani ɗalibin da muke karatu da shi, wanda ya san muna yin karatu da shi a yayin koyon turanci, ya daina haɗa kanshi da waɗansu ɗalibai ɗin. Gaskiya mu muna ƙoƙari ne karantar da ku turanci kamar yadda muka koye ta a makaranta. Don haka abin da muka koya shine duk wani wanda ke so ya koyi yare, to ya kamata ya samu kalmomi isassu wanda za su ishe shi su iya magana da wannan yare ɗin. Mai koyon yare babu abin da ya haɗa shi da yin karin magana ko kuma matsawa ya koyi karin magana. A'a, to ya mutumin da bai iya magana ba yana fatan ya fara iya karin magana? Misali, idan aka ce maka ga mutumin da ya iya karin magana na Hausa, amma fa shi bai iya magana da Hausa ba. A gefe ɗaya kuma akwai mutumin da ya iya Hausa ɗin daidai gwargwado, amma fa bai iya karin magana ba. Don Allah ka tambayi kanka, da wa da a ci kasuwa da shi? Da wa za a ci yaƙi da shi? Ainihin abin da muke da buƙata shine akan harkokinmu da sana'o'inmu, idan an zo an mana magana da turanci, mu iya ba da ansa da turanci, mu iya expressing feelings namu da turanci. Idan wani yana so ya tozartar da mu da turanci, mu iya kare kanmu. A yayin da wani yake so ya mana almundahana da turanci, mu iya fahimta, ok, kar ya yi amfani da wani yare ya cutar da mu. Wannan shine primary assignment ɗinmu, kar ku manta. Primary assignment namu shine mu iya magana, ba wai kaɗi fili ba, yanyan ba shine damuwa na bane gaskiya. Idan kuka lura da yanayin videos ina, ba na wani noke murya ina wani a'a, abinda nake focusing a kai shine ya za ku fahimci communication tukunna. Mu an karantar da mu communication, ko da ka faɗa kalma ba daidai ba, amma idan an fahimce ka, to a ansa maka kawai. Kuma idan kai ma ka fahimci mutum, oke, ga abin da ke so ya faɗa, ai ka riga da ka ci riba. Kuma ko da ka faɗa word sai ya kasance ba daidai ba, amma dai ya gane, shine babban damuwan kawai. Ba wai ana ba da wani certificate bane na iya turanci. Idan ka samu certificate din, then and so guda nawa suke da certificate din. So abin da nake karantarwa shine ina ƙoƙarin na kare ‘yan uwana Hausawa ne a yayin da suka je wani guri da a tozartar da su, su iya ansa abu da turanci, su iya kare kansu da turanci. Shine primary assignment ina nan gurin. Da Allah ku yi haƙuri. Wanda suke zuwa irin passing by su dan zo su ga videos ina, kuna faman I don't have that time gaskiya. Ba na responding to any of wani su yau abin nan, bai dame ni ba. Abin da na focus na kai shine ya zan koya ma mutane na yin turanci, su fahimci turanci shine kawai. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zuwa mu koyi turanci. Kaga dama da ka like wannan bidiyon, in kaga dama ka sharing. Wannan kawai sako ne ga ɗalibai ɗina. Ina muku fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba.